ya sani, kowa ya sani, kowa ya sani, kowa ya sani, kowa ma ya sani, kowa ma ya sani, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma. Ya masanin da yayo saman sama yayi kasan kasa kalikina, Allah ka san duk abinda nake so santa ya rasa raina, bana abinda idan na firta har a saman sama za a kunna, zan tafi inda faɗi da ƙarfi banda kamar ta a bari ya gona. Kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma. Kai yi salati goma aiki mai rawanin da ka girmama shi, sa'a rabu sa'a sahabbai wanda jikinsu yake da kamshi, sun yi riko da faɗin ma'aiki su fa a kan shi suke da kishi. Ya rabu salatin yayi ta girma kullum yayi ta zuwa gare shi, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma. Ya shugaban kuɗuban waliyai Maulana Ahmad Tijani, shehu da kai na ifa harina Maulana Gausu zamani, shauƙi guri ma ina kamar ka idan da kai bana da rauni, Ahmadiyarwa abul fitoyi shau fatihu agla ki gani, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma. Yanzu da ɗazu daban halitta mai muka yi mata mu dawo, babu kamar ta cikin halitta inda akwai ta na ce ku kawo. Annabi ne ya kira ta da umma ashe makina ta ne a jawo, inna yaba mata karo ku mini sai da gyaɗa muka gane bawo. Kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma. Salamu alaiki uwar iyaye shigarki daban aka zafita ma, yadda na ɗau aikin ki kullum zan daɗa yi miki ummu Salma, babu isa in ga ki umma da sanki muke daɗa ƙara girma, ba masanin da ya san kina ce har abadan ke ce da girma. Kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma. Kin yi wa sarki kin wa bawa wa ya rage baki ba shi ne ba, babu abin da ya sauka ummul kairi ba ku yi masa izini ba, ba girman da ya kai yana ki koda da akwai ban san da shi ba, da san ku nake da dasha alina na ba zan miki kishiya ba. Kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma. Ganin sama a kusa bai saka a taba ba za fa na waiwaya ba, abinda nake ji kan batulu wallahi ba zan ce yayi kama ba, da santa nake iya gane komai kumin abuwa ban kai fada ba, mai zargi kai babu komai ba za ka fa samu abin fada ba. Kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma. Tun da garin ya kara haske ya zama dole na sauke nauyi,
alkawari a cika shi ya fi ko maganar mu tana da nauyi. Alfarmar ummul Husaina ake maka zafi ai sanyi, mai muka yi mata ne aboki kai ma tashi mu sauke nauyi. Kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma. Wa kaza ta ya akai ta girma annabi ne ya kira ta umma. Yan sama har da mutan kasan kasa kullum muna ta yaba na'ima. Da an cewa Allah yake so tashi ka ce musu ma asuma. Shigarta daban haka za fita ma Fatima ce rahamar umma. Kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma. Dole na tashi na buɗe murya mai nema burinsa samu. Ƙaunata da nake wa Fatima ta sa yau na bar garinmu. Kar ku yi mamaki da na ce Fatima ce mu ta haskaka mu. Ƙaunar Zara muke gaba ɗaya mu duka har da mutan garinmu. Kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma. Fatima ce rahamar umma, al'amarinmu yana gare ta. Komai na kusa ne a kullum Fatima ce ni za na furta. Al'amarinta yana da faɗi Fatima ce tushen halitta. Ban ji irin ta fada da yanzu maza da matan ba kamar ta. Kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma. Wacce ta sanya rijalu jewa Fatima ce kowa ya sako. Yadda ta so haka rabu ke yi ba mai cewa kai a sako. Nana a komai ta abuwa ya dumai zamana zai dako. Ta yi wa rabu ta na yi wa bayi dole mu haulayi da koko. Kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma. Fatima dan darajar Imamu Aliyu kiman da fahimki nema. Dan darajar Abban su zai tunu bani da kanki na daina fama. Kiman da fahimki a ya batulu ki sake zumani na tashi nema. Adamsu ina da ɗami ga hannu Fatima gana aka yi da nema. Kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma, kowa ma ya sani a kullum Fatima ce rahamar umma. Adamsi on the mix.